gaban ministan kiwon lahiya ministan Colonel Garba Hakimi, likitocin Nijar da na Burkina Faso ne ke wannan aikin. Ga dai ƙarin bayanin da Salisu Malam Ahmadu ya yi, babban darakta mai kula da manyan likitoci na reference. Abin da muka yi yau shine murna da fara wani aiki da muka shima mun gaza yi, tun haka na za a ɗauka shi mun gaza yi. Shekaru sun kai 8 ina ji yau, tun 2018 muka fara karambanin mai aiki bisa zuciya. San ba in ana cikin aikin da kita shiriji aiki bisa zuciya, kamar kun san zuciya salka ce wadda ke aika jini cikin sassan jiki na duka sassan jiki don mutum ya rayu. To wani bi ana haihu mutane da balshe, tun da mini balshe bai kamata jinin zuciyar nan salka biyu ce, bata kamata jinin na wannan shiga cikin wannan ba. Amma Allah ya sa da kwai ilimi ana dubarar za a gyara wannan abin. Nijar mu kai wannan mizani ba cikin shekaru da shekaru, wasu na kama mu. Shekaru 8 baya an yi sau gudana, amma wasu ne suka yi shi ba mu ba, biyan su aka yi, maroken ne suka zo suka yi, aka taimaka ma wasu 'yan Nijar maimakon a kai su can Marok. Maku misali, zuwa guda aka yi na dan malati guda kudin Nijar ana kashe miliyan 20, amma aka yi shi nan gida duk ya yi da miliyan 5. Aka ce to don mi ba mu rigiman mu samu mu kamo wannan ilimin a gyara, a daidaita wani mai gyaruwa na Nijar in yi karhin mu, tun da farawa ce mu kai sannu sannu za mu zuwa ha mu kai inda mizani ya kai, inda za mu kuri da ko'ina. Yau Allah ya sa an saurare mu, tunda menene an saurare mu na Bahaushe zana muku, umma biyu ta umma guda. Mu muna da namu dan abin da muka tattala, amma Burkina Faso sun ga abu ne mai yiwuwa, muna da dan halin da ya kama mu, kenan su daha mu warware mu yi koda sau guda ne a ga abin nan mai yiwuwa ne. Kuma yau alhamdulillah wanda aka yi na farin an dace da kyau, tunda yanzu mun je can tare da minista na kiwon lahiya da gubernar na Yamai da su kuma ma'aikatansu na Burkina da suka zo, mun je mun gani dan malatin da aka aiki yau komi ya yi alhamdulillah, tunda har ya yi magana da mutane, yaro ne aka aikin kuma an dace. Kenan yanzu yau tamahan muke yi in Allah ya sa muka dace da ci gaba haka, mutum 5 za mu aiki cikin wanga satin. In wanga 5 sun samu an ƙare, tunda mutanen suna riƙa mu ne ha sai mun yi 5 ɗin yannan su ta gida. Abinda muke bara mutane kas su taushe, su daha mu addu'a na da amfani ko ina, su daha mu in Allah yarda abinda muka yi niyya Allah na daha mu muna dacewa. Yau murna ce gare mu kuma ga ikon ƙasanmu a ce su ma yau kamar waɗanda ke da ƙarfi, mu ma muna da halin mu yi aiki bisa zuciya. Abu ne wanda ke da waya za a cewa, kuma akwai kayan da ba mu da, to su ne yanzu ake kammalawa. Wanga 'yan Burkina sun kamu taimako ne a cika aikin ya tabbata. Yanzu da sun motsa abin duk da ya saura muna cika shi, in Allah yarda mun fara kenan. Abin da muke so da ku a yi ta mun addu'a, Allah shi ba mu sa'a. Na gode. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yawmul arba'a, yau mercredi 2 ga wata na 11 na musulunci zulqa'ada, hijira 1446
ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma 30 daidai ga wata na 4 Abril miladiya 2025. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan shine namijin ƙoƙari wanda maye-mayen likitocinmu na ƙasar Nijar suka gabatar ƙarƙashin gudunmuwar mai girma shugaban ƙasa General Darme, President de la République du Niger Abdurrahman Chani, game da aikin zuciya. Kuma alhamdulillah wannan shine abin da mutanen Nijar suka daɗe suna jira. Duk wani aiki da ya kasance sai an tafi ƙasashen waje a yoshi, to muna da buƙatar sannu-sannu mu ga mu ma a cikin ƙasanmu ta Nijar ana yi wannan ayyuka. To alhamdulillah tunda Allah ya ba su nasara, za mu ci gaba da yi musu addu'a na matsayin mu talakawan Nijar masu kishin ƙasar Nijar, waɗanda suke alfahari da ƙasar Nijar, waɗanda suke son tuta ƙasar Nijar ta kada cikin tutocin duniya da ake alfahari da su. Allah ya kama muku, Allah ya taimake ku, Allah ya ƙarfafe ku. Duk abin da ke da wahala a cikin waɗannan ayyuka Allah ya sauƙaƙe muku, Allah ya ci gaba da baku nasara. Dukkan haɗurɗuran da ke da kwai a cikin ayyuka Allah ya jaye muku su, Allah ya taimake ku, ya baku goyon baya, ya shiga a cikin al'amuran ku likitocinmu na Nijar. Kuma muna kira da babban murya ga dukkan talakawan Nijar masu kishin ƙasar Nijar, kamar yadda kuka ji wannan bawa Allah ya ce abinda suke da bukata shine addu'a. To ku ci gaba da yi musu addu'a. Ko da karo ka yi da wannan bidiyo, yana da kyawu ka yi musu addu'a, ka rubuta Allah ya taimake su, Allah ya ci gaba da ba su nasara. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, likitanci ba abu ne ba na wasa. Likita yana da matsayi wato a cikin rayuwar ɗan adam, saboda shi ne wanda ke da alaƙa ta ƙul da ƙul da rayuwar ɗan adam. Ku likitoci ku san da cewa akwai lada mai ɗimbi yawa wadda Allah yake bayarwa ga dukkan likitan da ya baza ainihin hikimarsa da ƙoƙarinsa da niyyarsa wajen cetowar rayuwar ɗan adam. Wa man ahyaha faka annama ahyan nasu jami'a. Duk wanda ya zamanto sakamakon rayuwar wata rayuwa, kai ka zama sakamako, kamar wannan bawa Allah ya rubuta aka yi masa aiki, kaga an raya shi. To ladan su a wurin Allah, likitocin da suka yi wannan aiki matsayin su musulmi, faka annama ahyan nasu jami'a. Kamar sun raya mutanen duniya ne gaba ɗaya, haka Allah zai ba su lada. Ashe kaga likitoci suna da lada mai ɗimbi yawa, saboda haka ake kira ga likitoci ko da wani lokaci in suna ayyuka su sa takawa, su sa tsoron Allah, su sa kuma Allah gaba, da kuma tunanin cewa Allah ya kama musu, ba wai ƙwarewa ba ko iyawa. Allah maɗaukakin sarki zai ci gaba da kama muku, kuma mu kanmu talakawa dare da rana za mu ci gaba da yi muku addu'a. Allah ya taimake ku, Allah ya ba ku nasara, Allah ya shige muku gaba, ya zame muku jagora a dukkan ayyukan da za ku gabatarwa a jamhuriyar Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani, General Darme, President de la République du Niger, Allah ya ɗaga shi, Allah ya taimake shi, Allah ya taimake shi, Allah ya ƙarfafe shi, kuma Allah ya karya masa maƙiyansa na bayyana da na ɓoye, maƙiyansa na cikin gida da na waje Allah ya karya masa, maƙiyansa jaffata da baƙar fata Allah ya karya masa. Allah ka shiga a cikin al'amuransa, Allah ka zame masa jagora a cikin al'amuransa. Akwai ainihin jagorori waɗanda suke mara masa baya a cikin wannan mulki mai albarka, tun daga su prime minister, su governor, su prefe, su ade da sarwansu. Allah ka kama musu, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka kare mu da su daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi